Kofar Mani Community Development Association kungiya mai rajin kawo ci gaba a unguwar Kofar Mani da kiwaye. Kungiyar ta shirya takadda ta roƙon gwamnatin jihar Zamfara da ta yi masu hanya. Kungiyar suna neman gwamnatin jihar Zamfara da ta sanya hanyar Kofar Mani a cikin hanyoyin da take ƙoƙarin ganin ta sabunta da kuma samar da sabbin hanyoyi a jihar Zamfara cikin birni da karkara. Hanyar Kofar Mani da aka kwashe shekaru tun shekara ta 2000 ana neman a yi ta, wanda gwamnatocin baya da suka wuce sun yi ƙoƙarin yin hakan amma wannan ƙuduri bai kammala ba, wanda wannan ƙungiya ta tashi tsaye domin ganin wannan ƙuduri na mutanen anguwar ya cika. Ƙungiyar dai ta fara miƙa wannan kofi na takarda daga zuwa ga uwayen ƙungiyar inda suka fara zuwa wajen Alhaji Suleiman Dangaladima da Alhaji Muhammad Nakwada da Khalifa Surumbai Aliyu Mai Kanti da Liman Muhammad Dankabo, sai kuma mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Dr. Ibrahim Bello OFR. Sannan kuwa suka isa wajen uban ƙasar Mayana Injiniya Mustapha Musa Mayana Gusau, wanda kuma wannan ba zai tsaya nan ba da za su tafi matakin gaba. Ga dai yadda ziyarar tasu ta kasance. Da mun kuka da malin mun ka shiga domin samun girman ba shi tabbata sai tare da sa hannuwa ko kuma da magana. Kuma shi ya sa muka ce mu zo mu shaida maka mu faɗa maka ƙorafin kuma mu ba ka shi a rubuce ka taimaka mana da addu'a da kuma duk inda ƙarfinka ke kaiwa ka taimaka. Wannan abin da muka sa wa gaba na cewa Allah ya ba mu nasara a kan shi haƙƙin ku ne, amma sai muka ce bari mu taimaka in ma karambani ne ya kasance mun yi karambani sai a yafe mu. Wannan buƙata ita ce wanda duk yadda hanyar Kofar Mani yana ganin irin yanayin da take ciki tun daga yaran ƙanƙana har zuwa ga tsaffi ballan tana a ce waɗanda aka matsalar rashin lafiya in buƙatar ta taso mata ta cewa su biyo hanyar ne. Don haka yanzu faram an daɗe ana neman gwamnati ta taimaka ta yi wannan hanyar duk abin da kuke so ai sai Allah ya kawo ƙarshen shi. Wanda yanzu muna fatar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan buƙatar ta. Allah ya kawo mana wata gwamnati yanzu sai muka ji cewa ta ware makullar kuɗi za ta yi aikin hanyoyin daga Rogo South kuma za ta yi sabbi. Sai muka ga Kofar Mani ta mata cancanta shekara da shekaru sun haura ake neman a ga mu a yi hanyar nan ba mun da kasawa gwamnatocin da suka wuce ba ne. Allah ya kaddara da Allah, amma yanzu da mun ka ji haka suka kai shawara ce ya kamata a daure a yi nazari ƙarshen nazari kuma aka tuntuɓi waɗansu manyan magabata suka ce a je a yi rubutu shi rubutu ɗin ɗan shekara ɗari in an ka binci ko za a gane shi in wani bai yi ba wani sai ya yi ɗin ɗan don haka gaba ɗaya aka daure aka yi rubutu muna neman gwamnatin jihar Zamfara ta taimaka mana da ta duba da idanun rahama abinda ya shafi daga makon makarantar firamare ta kan wuri har abinda ya kai tun lukawa ayin bugaje har abinda ya kai ayin bugaje a duba da idanun rahama noma a samun cikin hanyoyin rage za a yi na cikin jihar Zamfara musamman na cikin garin Gusau. Amma ka aka yi rubutu aka kira noman da suka karanta kowa ya faɗi a lokacin bakinsa inda kuskure shi ke an ka ce kamar da za a daidai a tsaka nan ka ba da riya sa ko ka tattaba ki an kai ka shi bayan da aka kare an ka ce to ka
kanya karanta kayi addu'a kuma ka sanya albarka cikin wannan lamarin kuma a taimaka mana inda ba mu iya kaiwa a taimaka mana don wuri sai a makanta mana tare da mutane a matsayin alhaƙiƙa na farin ciki da wannan tunani na kuma magana ce kai karambaliwa ne wannan tunani gaskiya cikin wanga tunani ne mai kyau eh mai ake cewa hanyar Islam awadi ai ina ganin dole hanyar ma in ba dan da an dade shi na uku da injiniya Iliyasu sun taba wani committee ya ma huskanci asasa wata makaranta ne masallaci ne bakin wajen gidan annasharu baba annasharu da kuma sa pavement din yin wannan pavement din kwarai yana kashe yana jin ma lokacin a gudunmuwa na ba su da asibiti so it's long overdue abu ne wanda ya kamata a yi shi ba a yi shi ba kuma tuna sauwa tana da kyau wannan yankin nawa tana ciki da kuma gwada ta tashi daga bakin sirma ta faɗa fadar birnin ruwa hanyoyi ne waɗanda ya kamata a ce gwamnati cikin ga abin da za ta yi kuma cikin yadda Allah da iko dai ɗan ɗan mu ya saka tarin gwamnati dole kuma ya fi mu samu wacce dama ya mun samu ta insha Allah ba ga ya zama wajibi gare mu mu ce mu gabatar da shi da ƙorafi a ƙungiyance a saka tarin gwamnati a abu ne wanda tun 2000 muke nema saboda waɗannan harkar mata insecurity da kokarin jami'an tsaro su shiga su idan aka yi ta za ta yi complementing wannan da aka yi ta kuma wacce da an kai wacce ringa rotin so idan Allah ya sa an kai ta mu matsalolin mu na yara su shigo su yi barna su dai su ruga da gudu su laɗi an kawo da insha Allah to bisa ga haka nan za mu ta yi dan mu ne kuma cikin yadda Allah za mu kai mashi wannan cewa kai wannan yanki naka kun ba ka da wani yanki wanda ya wuce duk inda za ka taika zanna da don gusa nan dai a tushe samu lokaci sai a kana ta cike yes na ke yes ku din kungiya shi alai mu da principal shi a ciya alai sani mu da kwada shi Abbas Chairman ni Abbas Chairman 2 dan da premier shi a secretary su engineer Idris Abubakar da Abubakar Iliya su kai Umar da wani ko an kira wannan ilimi mana kuma ga da yau kan da sadar garbanja da sauran su su kuma ko wani su a cikin ESCO members din da ka ba da shawarwari dan insha Allah ku kuma ku hudu ku abaye kun ya ba ta sani da bayana da kai da Rashid Salamu alaikum. Na yi wannan kudin shi aka bugu da kowa ma ne. Ko ina ina ne? Ko ina ina ne? Eh. Ina wawata. Allah haka. Ko ina ina ne? Allah haka. Ina zai rubuta to ina ina. Eh. Ina karatu. Shi ma na yaron bayan ina ku so ina ta iya baka da shi. Na. Shi ya sanzi. Ina zai rubuta. Ba na jiya. Allah haka. Allah dole mai albashi lafiya kauci da cikin wannan mulki nashi a wannan masallaci shi kuma ya fara Allah ya raka masa jarabar Najeriya baki dai Allah shi kara mana sara wannan kungiya ce mai suna Ogunmani Community Development Association kungiya ce da Allah ya nuhi maka kafa shekaru masu tsawo domin haɗin kan shiyan mu da kuma ƙarfafa gwiwar juna da kuma kula da yanayi na harkokin zamantakewa kyautatawa sulhuntawa inganta ilimin matasa da tarbiyyar su da kuma duk kawo warci da wanda hagan ya kamata samu daga wannan yanki don tallafawa game da kokarin da muka yi na ciyar da wani musulunta Allah shi kara mana sara kamar yadda aka sani wannan gwamnati da Allah kawo ta mai girma da wucin kusau ta yi kuri wasu ayyuka masu muhimmanci don inganta babban birnin jihar Zamfara kusau ta kanshi sunanta na capital kamar sauran wurare suka kasance bisa wannan sai muka ji daɗi cewa to alhamdulillahi da ma akwai buƙatar ta dade muna nema a wannan yanki daga bakin township zuwa ayin bugaje na mu samu hanyar nan ta linkin a haɗa ta da can don faɗa wannan area gaba ɗaya
yanzu mutunci na kauci ba ko na mai tasu harkar kullun rashin lahani ko harkar sarkumi to yayin ta buku kuma an ƙara samu ci gaban wannan masarauta alhamdulillah shi samu kai shawara cewa wanda kungiya kuni da makwayanta sai mu ainihin rubuta bukatar mu zuwa ga jaha ko da akwai wannan plan cikin an sa wannan hanya ciki domin tare ƙarfin mu dai a ƙarƙashin hukuma kuma mu biya amma ba riga an saba to wannan zai zan tambihi gare ku da jagoranci a sa wannan tun da ma dai ko ba a saba dai duran da kwararuwa da dinza su bi to in an kai ba gari an kai ruwa mutum na waje bai zuwa sai su dauki in mutum na cikin kuma yayi tuwa da yara da mata da su ki to wannan wuri ne wanda Allah ya so an ka hada wannan hanya an ce ko kilometer guda ba tai ba cewa din jinoyi bai Allah ya so za ta taimaka wurin fara da wannan yanki da kasar mai da kuma sauta kusa Allah ya zama ki insha Allah Allah ta yi wannan kungiya ta kashe mai kuma principal wanda Ali ko shi ne chairman SBMC na makarantar shi mai sunan wanda kuma haka ilimi wanda kuma ta kai kwanta da su mai girma da jami'an ja engineer ya su da malamin kan uku da kuma sunan da su matasa su bin Abraham na uku faruku da waki haya da su kansan abokan sunan da su fi an kuɗin mu kuma da sauran mayar da su sakin jigi dukkan su dai muna tare akwai membobi da yawa amma dai bokin tu cewa mu zo mu same ka a madadin saura gaba dai mu suna sanin godiyar su da ainihin jinjina da kuma goyon bayan su da aiki ne Allah su masa musa gaba da an sara Allah shi kala musa da bacci mu sai ya Allah shi ba mu ƙara ba mu iko ne muku da azuwa da ne amin da kuka zo mana alheri Allah shi saka muku da alheri kamar yadda malam Abubakar Sadiq ya faɗa abin nan babu wani kari da za ni yi abin da ya faɗa haka shi Allah ka tabbata gabatar da wannan haka da kun ka rubuta zuwa ga gwamnati ko an ka kofi zuwa gare ka don sai da sa bakin ku da kuma yin addu'a ko da abin da zai ci gaba da sauran abubuwa mun san ko shi abin yana cikin zukatan ku yana cikin zukatan ku don haka tuna san tsuwa ce kurin mun don haka mun rubuto wannan a karanta a gani a taimake mu da addu'a sannan kuma inda baki da zai shi magana mu ba mu iyawa wanda in mun yi magana 10 in kun kai rabi to za a ji kuma za a yi amfani da ita insha Allah wannan shi ne sa mun ka taho da wannan kwadin naka kwadin da mun kawo maka a karanta sai a gani kuma a samu addu'a Allah shi kala wannan sarrafa wanda ga kuma gwamnati yana eh yana cikin yana insha Allah gwamnati yana SSG yana na kamata a ce shi na to an ban shi na shi ma ya sha shi an shi ya yo an shi ne an da kai na kuma shi ya mai to in ya gora da shi amma ni to ba kai an san da sai ta tana alhamdulillah ya kai ma da ya shi ba to to sannan ga na gwamnati alhamdulillah ya kai nan ta da ni na'am na'am shi an ba na kai alhamdulillah alhamdulillah to wanda ake son gurin tare a tsaye ta alhamdulillah ya wanda za a yi ya shafi kwana ko ta insha Allah na kwana ko ta kuka gida su insha Allah a ta da gaskiya Allah ya sa ne abin da ke kuran ka to na'am amma shi ya bada to ka samu opportunity na'am amma sai a yi ai ma shi gwamna to ya to shi Allah in da kai ne abu ba sai ka insha Allah shi ko dan adam tana sa recovery shi sannan da za a yi musu gaskiya ne sannan abin da za a yi abin da ke shi ko da wani abin to wata
kalama ana so dole gaskiya dan ya ga yadda ne gaskiya alhamdulillah aikin ne da kusa aikin aisha a ba ta shi har insha Allah.